daga mana babban malama Shamsiya Ibrahim. Barka ki da shigowa. Malama Shamsiya ga tambayar mu. Annabi Ibrahim alaihi salam wani gari na ya tahi sarkin garin nan ya ce yana son mata ta yi. Ƙur'ani ya tsif 60 na jiran ki. Kawo ga tana isa mu Ƙur'anin gawa. Shamsiya Ibrahim. Ba Shamsiya Ibrahim kike ba? Ba Shamsiya Ibrahim kike ba? A canza miki? To bara mai shi ta gidan kati. To kina ji na? Na haka. Duk tambayar da ki gaban wa tambayar ki ba ku. Ba rabon ki ta ba amma tun da ke matsa bar mu da wannan tun da Hassan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bar mu koma ciki. Bari mu shiga gidan mu. Gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama matan shi nawa ne? To akwai tambaya bayan wannan zan ƙara tambayowa. Dan ita ta daya mataki ta daya sai bi dinta wanda ita ce aiki yake. Yawwa. Wace ce cikin su tafi kowa ya girki? Isaka? Ko katin ga wana ta wana gambe samuwar. Wa? Joriya? Ke gogari amma ba ita ta ba. Ƙare kiran mu. Wato ita ta faɗo maka. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Da wa muke magana kuma daga ina? Malam barkan ku da shago. Yawwa barka ki. Wannan kusa. Saratu Urno. Saratu Urno barka da shigowa cikin shirin. Adalla. Yawwa barka. Saratu ta? Na'am, ita malam. To mallama Saratu ga tambaya. Mi sunan garin da Annabi Ibrahim radiyallahu alaihi salatu wassalam ya tahi tare da Saratu har sarkin garin nan yace yana son Saratu. Nan garin da Annabi Ibrahim Ya je ba da Saratu ba? Kuma har yace shi Har sarkin garin sarkin garin yace yana son Saratu. ya auri Saratu ko ya dauki Saratu. Lai malam gaskiya. Saratu an kace, Saratu an kace. A canza ne. A canza miki to mi sunan zogalen larabci. Ita ma bai mata da shi. Ba daga wurin ba kice? To wurin da ta yi kenan. Kai ta wurin ne. Ina ga wannan tambaya Faruku ɗan Rufa'i Wurno shi ya kamata mu ba wannan tambaya. Na ko Faruku Rufa'i Kaduna kaka. Wallahi ta tara wallahi. To su bulldozer na bi wallahi ku. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wa ke magana kuma daga ina? Malam Ibrahim barka shigowa. Ya arkilla. Da fatan kai buɗin baki Malam Ibrahim. Malam Ibrahim faɗa mana raka'o'i daban-daban da ake yi waɗanda suka inganta na wutiri ko sallar alkareji guda nawa ne? Ka faɗe su duka sai a ba kyautarka. Ta tabbata tabbas. Kai! 17. Ko dai 19. Daga ina ce yake kira? Ko dai 19. 17. To wagga kan baka ci ta ba. Wagga ba ta shiga ba. Ba ta shiga. Ina jin Alan baka samun sallar alkarejin. Ka anya wai duka. Sha uku 11. Biyu daga cikin da yawa. Akwai wasu baka faɗe su ba. Akwai wasu da yawa ma. Kuma su muke so ka gaya mana. Sai ka faɗe su duka za mu baka kyauta. Na haɗai. Ina jin a kai bari dai ƙara kiran mu. Zaɓe ka dage. Ya daddage ai. Mutahi. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wa alaikum assalam. Maryam ta. To Maryam Raba barka ki da shigowa. Na gane sautin nan. Maryam Raba kware ku aka shaki. Ai da jin sautin nake sai layalo an ka shawarar nan. Ke dai kawai mu gode ma Allah da lahiyar da ya ba mu. Maryam Raba. Annabi Ibrahim ranar kiyama zai kawo uzuri idan mun ka tayi wuri ne mun ka ce ya ceto zai ce yayi ƙarya 3 ba mu ƙaryoyin nan guda 3 da ya a duniya. Ƙarya 3 a duniya ne? Ke fahimci tambayar? Ban fahimci tambayar da shi yasa. Annabi Ibrahim alaihi salam lokacin da kiyama in mun ka tayi na neman ceto wuri ne
zai ce ya yi ƙarya 3 a duniya, na jin tsoron Allah ya kama shi da ƙarya 3. Ƙaryoyin nan guda 3 ɗai fa. Da wacce ne? Da wacce ta. Ƙur'ani hizib 60. Wanda ya ce an ka sare gumuka. An ka sare? An ka sare gumuka? Wanda ya sare gumuka. Sai ya ce babban su shi ya sare. Wannan ta shiga 1. Ta biyu kuma. Baki waɗe ta baki ba ta nan ke mance? Ba ta nan. Ina jin isa ga. Ta yawa. Qur'ani hizo 60. Amma Qur'anin ga akwai kyau. Ya Allah kaddara rabona na ci ne. An kuma rabon mana ko barin shi zaki. In wal amiluna ala ayyukum. Yawa. Ina to ni wannan dai wanda na sani na manta saurara. To muna godiya da wannan. Na sake kira. To ya kira. Muna godiya da wannan kira. Ina ga zaɓin tambaya. Muna dai godiya da wannan kira. Ran kaɗe barka da yini, wa ka magana? Wa annan kusa? Da wa muke magana? Kuma daga ina? Malam Shamsu na dange shi wuni. Barka da shigowa Malam Shamsu. Sunan zogala da larabci Malam Shamsu. Ka san mutane shi ne cin zogala. Daga shuni haki kuma akwai zogala shuni mun sani. Bashar Muhammad Dange ya faɗa mana ya ce akwai zogala shuni. Wai isa a ka dai dafa zogalan ka ko to yayi daidai. Aiwa kira nan gehen nan sai kira na karshe shine kira mu na karshe. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Wa Zainab ko Takanikal. Fatima daga Takanikal farfaru. Sunan zogalan larabci a gurguje. Canye ta za ta yi waga. Sunan zogalan larabci a gurguje. Wallahi ban sani ba a canza. Aisha. Miki sani ba? Ni na kuri na ce ki can kyauta. Gashi malam alƙama na cewa ke san sunan zogalan larabci. Ta saba canye mana kyaututtuka da yawa. Wallahi ban san sunan zogale ba a canza. Fatima. Na'am. Yau na kuma daɗi na tun da ke kasa an su tambaya. Ina ga sai dai gobe. An daɗe duk aka yi tambaya Fatima ke ce. To malam Fatima muna godiya da wannan kira naki malam alƙama duba da lokaci. Jinjina ta musamman ga waɗanda ke tallafa ma wannan shirin ta hanyar ba da kyautuka. Mu kira sauran nan masu irin su Mahadi Balarungumi da kuma shi. Akwai top da top din nan da kake. Stop and Shop, MD Stop and Shop can rijin Sambushi ya ku. Ka ina mai kitchen. Alhaji Lemai matashi mai kayan. Nanil Kitchen. To insha Allah dai duka muna godiya da jinjina da wannan. Ina jin saka bar mu lallaba na san da yawa masu sauraro suna nan son abin nan. Masu sauraro sai ku haɗu da mu insha Allah gobe da ikon Allah za ku ji mu dauke da waɗannan sabbin tambayoyi kamar yadda aka saba tambayoyin mu kullun sabi muka tawa da su. A madadin shi Ishaq Rufai Lila Amarawa da kuma shi mai saka ido, bance mai sa ido Nasir Abbas Babi da kuma shi Nasir Ibrahim Jambuzu dan sa ido ni kuma Alkama Hassan Mal nake cewa mu kwallahiya tammal waqt ta tallaba ba ma tare za su koma sun ka ba ta ba shi mama